Daudan nan dai, daudan nan dai, daudan nan dai, daudan nan dai, daudan nan dai. Kowa ya faɗi ya, Abu Malik ya faɗi ya, yace Aman na faɗi ya, to kowa ya faɗi ya, ku faɗa na faɗi ya, sako na ida, ga tuwo da miya, farar tafiya, ba ma gajiya, biyo rakiya, mu bukar mu tsaya, kowa ya san sa, dodo ya kasa, ba ma san sa, to kuma tafe sa, da kwai mai kaunar sa, mai kauyen nasa, ba ayansa, domin halin sa, ga ɗanɗan ku, mai kaunar ku, shi zai cece ku, da iyalan ku, da karatun ku, mu mai kishiya, mu zaɓe shi, yarima na san shi, kuma akun san shi, wanda duk zai zaɓe shi, ya ɗaga hannun shi, kowa ya tafa, kowa ya tafa, mu dai sai Dauda, tsofaffi sai Dauda, matasa sai Dauda, mata sai Dauda, yara sai Dauda, kowa sai Dauda, mutumin kirki za ya yi aiki, aiki kan aiki, tsaro zai inganta, lafiyar mu ta inganta, ilimin mu ya inganta, noman mu ya inganta, kasuwanci zai dawo a Zamfara, kowa ya huta ya sha ruwa, ba mu biyar ɗakin tururuwa, Zamfara sai Dauda Lawal dare, ba mu biyar ɗakin tururuwa, dodo ya kasa a Zamfara, Dauda za mu bi don mu sha ruwa, ba mu biyar ɗakin tururuwa, da sunan sarki mai iya mana wanda ya yi rani da damuna, karimi bai tausai ka bayi ya tallawa azana ke ta magana, ya buɗi alamuta ali da damuna baiwa har da dangana, ka yi mana ilhama buwayi ta zuba ta maka zuba ruwa, ba mu biyar ɗakin tururuwa, Mahamudu farin ciki na zan yi yabo kafin na tsunduma, salawatullahi ala habibi madubi baban na faduwa, sa da iyalai har sahabbansa Allah